warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Na samu tambayoyi da dama akan wani bawan Allah wanda ya fi yawan tambaya ta. Yace shi dan Allah ta yaya zai ya cire kuɗinsa wanda yake cikin wallet ɗinsa na OKX zuwa Binance ko Bitget ko kuma Bybit. To insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka yi withdraw din kuɗinka wanda kake da shi a cikin wallet. Insha Allah yau zan maka bidiyo akan shi domin kai tambaya sosai. Idan mun shiga cikin YouTube studio namu kamar haka zan ga nan gwanda tambayoyinka ne da yawanci tambayoyinka nan sun fi yawa. To insha Allah zan maka bayani akan yadda zaka je ka yi withdraw din kuɗinka wanda kake da shi a cikin wallet. Da fatan zaka saurari wannan bidiyo na tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma idan yau da kai karo da wannan channel ina mai albarka ka da kamar sharing sannan kuma kamar subscribe da kuma alamar liking. To domin hakan zai mata amfani. Insha Allah zan fara kawo muku kan bidiyo na yadda zaka san crypto da dai san da kuma yadda zaka yi analysis din token, technical analysis da duk sauransu. Insha Allah zan muku bidiyo akan yadda za ku yi ku je ku yi wannan. Sannan free ne wannan, ba wai biya za ku yi ba. So za mu ga cikin application na farko. Idan baka da Selfia wallet zan je in dauko Selfia wallet domin a yi da maka bidiyo. Okay, ga tanan gurin na yi amfani da ita, so zan iya clicking akan Selfia wallet. So bayan haka zan sa tamfirin dina kamar haka, so zan danna create wallet, so zan sa tamfirin dina wanda zan yi withdraw idan ina da kuɗi a cikin na takaice. To kamar yadda kuke ganin nan gurin, nan gurin yana da buƙatar a ce in yi backup update now up now. So amma yanzu da yake zan muku bi akan yanda kai zaka danna nan gurin, zaka ga sun baka kalmomi guda 12 sai ka yi screenshot sai ka aje su domin suna da matakar amfani wannan. Idan ka rasa su to gaskiya ka rasa wallet ɗinka. So sai ka yi ni da yake zan daga bayan nan nayi, so sai in danna wannan gurin na ƙarshen kasa skip ɗin kamar haka. So yanzu na riga da nayi create din wallet domin ita create din wallet wannan ba ta da wahala gaskiya. So yanzu misalance domin gaskiya ba haka ba ban bude ta ba. Yanzu misalance in kana da kuɗi a cikin wallet kamar haka, kowace kalan wallet yanda ake yin withdraw a kowace kalan exchanger da wallet to duk ɗaya ne, sai dai baka fahimta ba. To amma dai zan maka daidai da tambayar da kai, tunda na san tambayar naka yana da matakar abin mamaki. To duk yanda aka yi na san kai ne ka sako kuɗin a cikin wallet ɗinka, sannan kuma ta yanda kai ka sako kuɗin a cikin wallet ɗinka, to ta wannan hanyar zaka bi ka yi withdraw din shi zuwa cikin wannan extender ɗinka. To amma zan nuna muku step by step insha Allah. Yanzu misalance sai kasance ina da BNB kamar wannan BNB B20 ya kasance a ce shine nake da shi, ya danganta da kalan token din da kake da shi. Idan BNB ne ko USDT, so idan BTC ne nan zaka danna sai ka dabi kalan token din da kake da shi a takaice. So ni da yake yanzu bani da komai, amma zan muku a kwatance, zan muku misali da BNB a misalance kenan. Sai in clicking akan BNB wannan token din kamar haka. Bayan nayi idan dan turawa wani sai in danna wannan, sai in danna nan gurin swap din kamar haka, swap. Okay please. Idan wani zan turawa sai in danna wannan gun da aka ce mun sande wannan gun zan tura wani ne a takaice. Kun fahimce ni? Wani zan sawa. To kai ma da yake zaka sa shi ne cikin zaka sa cikin extender ka je ka sirri, sai ka je ka kufo address ɗinka sai ka saka shi a nan gurin kamar haka. Suka ce maka please enter address, sai ka je ka kufo sai ka danna first sai ka saka a nan gurin. Nan gurin suka ce maka amount, sai ka sa amount sai ka danna next. In ka danna next za su buƙaci ka sa security naka na yin withdraw a kowace kalan wallet a takaice kenan. Idan kai wannan shi kai sai kuɗinka ya fita. Idan kuma kana so ka sako ne sai ka danna wannan gun da aka ce maka receipt kamar haka. Okay, idan sakowa za ka yi takaice, in za ka sako sai ka danna wannan gurin sai ka kwafi wannan address din da kake gani a nan gurin, wannan address din shi za ka kwafa kamar nan inda aka ce ma kwafi. So kun ga na riga da na ce na kwafa takaice, sai in je in tura. Idan kuma wani za ka share sai ka danna share a nan gurin gashi anan, sai ka je ka wani share. Idan ma kuma dai za ka yi to nan inda za ka je ka turo kudin ka cikin Selfia wallet sai ka yi back. In ka yi back sai ka zo ka yi refresh, so za ka kudin ka insha Allah ya sauka. Sannan kuma idan kana so ka sako, bari in nuna maka kuma inda za ka je ka dauko address naka na USDT sai ka sako cikin wannan wallet din a takaice. So yanzu sai mu yi back. Okay, sai in zabi bari in zabi wata kalan extender wanda zan yi amfani da ta takaice. So zan iya zabar Messi kamar yadda kake ganta a nan gurin. Wannan zan maka zan yi amfani da wannan a takaice. Ko wata kala ce duk ɗaya ne da wannan, sai in shiga nan kamar haka. Bayan na shiga za ku jira ya bude. Okay, sai ka dawo nan gurin da aka rubuta maka wallet, nan gurin zaka dawo inda aka rubuta maka wallet. Okay, bayan ka zo nan gurin abin da ya kamata kai, idan turowa ne zaka yi sai ka shiga nan Sunday a takaice da irin dai na wannan Selfia wallet. Idan kun kula duk ɗaya ne sai ka danna Sunday. Za mu jira bude takaice. Okay, bayan ka jira bude a nan gurin sai ka yi back. Bayan ka jira bude a nan gurin sai ka zabi kalan address da kake so ka turo, sai ka zabi kalan address din ma'ana kalan token da kake so ka tura. Okay, sai ka zabi sai ka click akan gurin kamar haka. Idan BNB ne in ma waye, okay I'm sorry, mun ya shiga da wani gurin mutum. Okay, nan ina cikin desk ne, bari dawo kan extender. Okay, yanzu abin da ya kamata kai shine idan ka dawo sai ka danna wannan wanda aka rubuta maka deposit duk ɗaya ne, ko ka danna nan wallet ka je ka dauko address ko ka danna nan duk ɗaya ne, amma ka je kana nan a takaice kenan. Sai mu je nan gurin. Bayan ka danna wannan gurin sai ka zabi inda kake so ka tura kuɗin.
sai ka zabi inda kake so ka tura kuɗin. In P2P ne in ma bai diga hin inda zaka zaba. To idan tunda kai kace crypto ne sai ka danna nan gurin. Ma'ana zaka turo ne ta cikin wata wallet. Okay, sai ka zabi kalan token inda kake so ka turo. USDT ne, BTC ne, Ethereum ne, TRC ne, Solana ne, duk gasu nan gurin sai ka zabi USDT tunda ma ka ce USDT. Nan gurin sai ka zabi kalan token inda kake so ka tura. Idan ka zabe shi kamar hakan nan, okay, bari zabi BNB kamar haka. Sai zabi BNB. Okay, tunda ka zabi BNB. So wannan address din shi zaka kofa. Sai ka je ka tura mawa. Sai ka kofa ne kamar haka, sai ka yi back. Sai mu koma cikin Selfie wallet din mu take kamar haka. Okay, a wancan lokacin na ce ina da BNB a takaice sai in zabi BNB sai mu dawo nan gurin a takaice nan sai ka danna nan gurin already da baka riga ka sai ka sa amount bana da komai sai in danna next to halas ka riga ka cire kuɗin ka in dai kuɗi ne kake so ka cire a cikin wallet ɗinka to wannan shine a bidiyon yanda ake yin withdraw a cikin ko OKX ko wata kalan wallet ko wata kala ce in dai kuɗin ka a ina a ciki kake so ka cire to wannan shine ne yanda ake so a cire. Bisalau, na barka lafiya.